Assalamu alaikum. Wannan dai abun farin ciki ne domin sarkin Kano ya nemi alfarma zuwa da shugaban kasa da cewa a janye da talafin mai da aka abun nan a dawo da talafin mai da aka janye a taimaka ma talakawa don babu inda talaka zai ci amfani ko kuma ya samu sauki sai wannan akan talafin mai. Domin ya yi maganganu da dama da cewa idan aka ce a ci gaba da irin waɗannan abubuwa ba a san inda abubuwa zai kai ba, sannan Najeriya ba za a taɓa samun sauki ba, tsadar rayuwar nan za ta kasance haka, za ta yi tsayi kuma za ta yi ta ci gaba akan abubuwa. Shi yasa ya taimaka ya ce a janye da wannan tallafin mai, a dawo da tallafin mai yadda yake. So sarkin Kano ya nufi alfarma zuwa da shugaban ƙasa ya ce a taimaka a yi haka don saboda talakawa su samu sauki. Gaskiya wannan abu ne mai kyau, kuma gaskiya mun gode sosai, kuma talakawa za su ji daɗi sosai idan aka taimaka musu aka yi haka. Domin wannan tallafin mai da aka jan shi ne ya kawo tsadar abubuwa, tsadar rayuwa da sauran wasu abubuwa. So yanzu idan aka janye shi, transport komai zai sauka, abinci ma komai zai sauka, abubuwa, domin wasu ba su san yadda abu yasa mai yake tsada ko kuma yasa abinci suke tsada ko wasu abubuwa. To man nan shine na gaba, domin question number 1 shine duk inda za a dauko abinci daga nesa yanzu dole sai transport ya kara. Duk inda za a dauko maka wani kaya daga Lagos zuwa Arewa ko wani abu sai transport ya kara. To wannan man da ya tsada shi kasa wasu abubuwa gaba ɗaya komai ya tsada. To amma yanzu dai babu abin da zamu ce, Allah ya saka da alferi sarkin Kano, kuma Allah ya sa shugaban kasa ya ji urafinka, ya ji alfarmaka, ya taimaka ya canye wannan abu don mu ma talakawa mu samu jin daɗi, mu samu farin ciki, kuma ya dawo yadda yake. Allah ya saka da alheri, fatan alheri shugaba shi ne. Kar ka manta ka yi like, ka yi share, ka yi comment. Sai anjima.